Dakauna ta zaga duniyar so, tambayar ya ɗai wacce za ta min guziri. Sai an buɗe kunduwa ake gane batutuwa, idan na yi kure kunun guziri. So shi ne ya rufe ido ya sanya da ganin hazo, kawai duk asilar neman ɗiya ta gari. An shayi mun tambaya akan wai me na tsaya, ga mata nan falsin yawa gari. Na ce ni gaskiya na so ne in tsaya in samu wacce ba ta alfari. Cikin wannan rayuwar akwai matukar yiwuwar a ce ka zauna da wacce ba su gari. Ina cewa na sha ka koko na bara da fatan samun wacce ba ni inkari. A waƙoƙi na irin su ƙauna na nuna cewa zan tareraye ta ba adadi. Kana sai da miƙe rashi da waye na rerawa ta ban dama. A cikin wannan shafuka na samo wata mai baka, amma dai karshe ta mini ɓamɓarma. Ta aje ni rana tsaka tana dukan karnakar jikina, tabbas akan tana shafa ma. Ta bar ni da zara ido kamar me neman bado a kogi, gashi lokacin sabaiwa. To a ƙarshe sai na canza wake da salon kiɗan na kawo su, ta ce tana suna. Ganin haka ne silare sanya su kururuwar cewa wai su masu na kaunata. Suka ce mun daure karero wasu bai